السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da waɗanda suka munafinci annabi Muhammadu a yakin Uhudu, wasu daga ciki dan kamar inda aka sani da za a je yakin akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina. Annabi ya tafi da mutum 1000, su kafirai su 3000, amma ƙarshen mu'amala shi dan Salul sai iwaro mutum 300 daga rundunar manzon Allah yake duk mutanensa. Wayannan su 300 sai annabi ce to su koma tsara Madina, shi sa ba a je da su ba, sai annabi ki zama su 700 aka yi yakin Uhud, su kuma kafirai su 3000. to shi da Allah yake cewa wa yaqulul ladzina amanu, akwai waɗanda suka yi imani da Allah suke cewa dan me ba a saukar da wata sura ba daga Allah ɗungurungun in ta zo maganar yakin za ta yi. Allah ya ce to idan an saukar ma da surar wacce take mai bayyanar da halal da haram da ayi da ka ayi, a cikin wannan sura sai Allah ya ambaci yaƙi, shine yaƙin da aka yi yaƙin Uhud. Allah ya ce ra'aitan ladina fi qulubihim maradun, za ka ga waɗanda zukatansu akwai cuta, shine ta me ta munafunci. yanzuruna ilayka, suna kallo izuwa gare ka nazaral magashi alaihi, irin kallon wanda su ma ya lullube shi min al-mauti daga mutuwa, ya shiru yana so ijuwai mai manzan Allah zai ce. In sun ce a saukar da wata sura, Allah ya ce to idan surar ta sauka, bayan ta sauka sai ta magana yaƙi ita wannan sura, sai zo gaban annabi sai ya zira mai ido, saboda zuciyarsu su ba akan yaƙi suka ce a saukar da surar ba, amma a cikin surar sai Allah ce to za ku fita ku yaƙi. To wa'annan da aka gaya mu za su yaƙin, hankalinsu ya tashi, Allah ya ce su gigice, sai kaga sun zama tamkar wannan suman magagin mutuwa ya kama shi. Allah ya ce amma fa aula lahum, abun da ya fi cancanta a gare su menene abun? Na'am. طاعة وقول معروف فإذا عظم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Allah ya ce ta'atu wa qaulul ma'ruf, abin da ya kamata su yi tunda sun ce a saukar da sura, an saukar da sura an ambaci yaki a ciki, me ya kamata su yi? Allah ya ce ta'atu kawai, su ce ya ma'aikin Allah mun ji mun bi duk inda zaka je za mu je, wa qaulul ma'ruf, su faɗi magana ta alkhairi, ma'ana magana gaskiya. Haka Allah ya ce haka ifi cancanta. Idan aka in kai niyya za a aikata wani al'amari gaba ɗaya da su, aka kulla shi ya kullu, sai su koma daga baya, ka san ba wa'anda suka wahal da manzon Allah sai munafikai. Kasa a gabansa in ka ɗauki biya ƙoƙan nan za ga waɗanda suka rinka kai kawo suna shiga su fita, sai annabi ya gama magana a nan sai su ɗau magana jak, sai je su gaya kafiran da kuma ba sa shiri da ma'aiki, sai su rinka sanin sirrin annabi. To daga nan sai Allah ya rinka ɗauko wannan sirrin magana tasu yana gaya manzon Allah. Sai yasa da an zo za a yi kawai sai annabi ikalli wannan ikalli wannan ikalli wannan. Idan akwai manyan sahabbai sai a ce kai tashi ka fita, kai ma tashi ka fita, kai ma tashi ka fita, sai a farfitar da wasu. Gashi kuma suna bin annabi, suna sallah suna komai, amma zuciyarsa akwai tsatsa ta ƙi karɓar wannan abin da manzon Allah yake faɗa.
to nan suke samun matsala su kuma wa'annan kafira. Saboda haka Allah ya ce walau sadaqullah, da za su gargata Allah duk abin da Allah ya faɗa ce haka ne, Allah ce lakana khairul lahu, wannan gaskata Allah din da ya kasance mafi alheri a gare su. Tun daga ku ga annabi Muhammad, sannan ga alkur'ani yana sauka, sannan kuma aka ce za a fita yaki, amma an zuciyar ku ta faɗa, sai an harshen ku ya faɗa, zuciyar ku sai ta ki karɓar wannan abin da Qur'ani ya faɗa. Na فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. فهل عصيتم، الله يجي wai shin suna tammani ko suna zaton in tawallaitum in sun ba da baya suna nufin an tufsidu fil ardi, za su yi barna ne a bayan ƙasa, shi sa suke jan wasu daga ciki su ware nan su ware nan su ware nan. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda suka ware suka yi waɗannan maganganu, Jibrilu sai ya ɗauko su kamar ga su ga manzon Allah, su gama magana gaba ɗaya, sai sun gama da sun shigo gun annabi sai ce kai da kai da kai da kai ku ka zauna ka ce kaza ku ka ce kaza, sai kuma hankalin su ya tashi. Wannan ya ce wallahi ma'aikin Allah wannan ne fara so ko magana, wannan ya ce a kai ma ka faɗa. Annabi ce ai duk naji irin lafazin ku, saboda ku sani addinin Allah ba za ku iya kai shi ƙasa ba. Addinin Allah la ilaha illallah zai zama hiyal kuliya a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Ko kun so haka Allah zai tabbatar da addininsa. To wannan abun ya rinka damar zukatansu, su je su kulla abu take anan Allah ya ɗauko magana izo ya gaya annabi, shi kuma ya gaya musu. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuna tamanin za ku juya baya ne, ku rinka barna a bayan ƙasa, kuna yanke zumuncin da yake tsakaninku. Tsakanin sahabi da sahabi zumunci ne, ba sai ka san zumunci ba sai na tsatso na ɗan uwa na jini ba, a'a akwai zumunci na abotaka, akwai zumunci na makotaka, akwai zumunci na kwaɗa a wani abu na alkhairi. Kamar su sabai ai sun haɗu ne a me, sun faɗi ne a fadar manzon Allah, saboda haka sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya a tsakaninsu. Kisa idan aka samu wata baraka ko yaya, to dandanan Allah subhanahu wataala sai aiko da aya wacce za a toshe wannan barakar. Su kuma suna ji suna kallo, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a fita yakin ko da su ko ba su, kuma Allah ya tabbatar da nasara a wannan yakin. Na'am. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أولئك الذين لعنهم الله. Allah ce masu wannan sifa su zo gaban annabi zauna, bakinsu irin bakin da ake bukata, amma zuciya kafirai ce. Allah ce waɗannan su ne Allah ila alai su, ma'ana Allah ya wadare da aikinsu, Allah ya tsine musu albarka. Sannan fa asammahum, Allah ya kuramtar da jin su, ga suna ji amma ba sa ji, saboda me? Ba sa jin alkurani an gaya musu, maganar manzon Allah ba ta shiga su, kaga sun zama kurame gaba daya. Wa amma absaruhum, sannan Allah ya makantar da ganin nasu, man ama ya kalbuhu amahu. Dama wanda zuciyarsa makauniya ce, wanda idansa ya zama kawo, to zuciyarsa ma a makanci take. Shi sa duk wanda izo na gaban manzon Allah bai ga aya ba, to ba zai taba ganin ta ba. To duk wata aya da za a nuna musu an nuna musu, duk wani abu da za su gani sun gan shi a tare da manzon Allah. Na'am. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Allah ce ba kwa tunani a cikin alkur'ani ne, ku kai ku kama cikin qur'ani, mu ba ku labarin abin da ya faru a can farko da tsakiya da wanda bai zo mu gaya muku. Shin ba kwa tunani, ba kwa tadabbari a cikin alkur'ani, ku kai ku kawo ku ga irin yadda alkur'ani yake gwaninta da shirya magana da abubuwa iri-iri. Isa wajibi ne ga musulmi ya karanta alkur'ani mai tsarki, wajibi ne musamman ma yanzu alhamdulillah birni da ƙauye kowa yanzu qur'ani an dira masa, kowa ya iya shi alhamdulillah. Shi yasa wannan bai bai kokari yayi shi. Alkur'ani mai tsarki ba abin da ya fi shi yanzu a duniya kam, gabas da yamma kudu ba abin da za ka ɗauko fiye da wannan littafin. Shine ba cuku-cuku a cikinsa, ba hargitsi, ba komai, haka ike tafiya sallah daga Allah. Kuma duk abin da za ka gani a nan duniya,
ko ka ji shi a sama ko ma ina ne sunansa Abdullahi bawan Allah ko bai shi, amma kaga wannan Qur'ani ba bawan Allah bane, shi kadai ne Allah bai halicci wannan ba, wannan daga Allah yake kuma ga Allah zai koma. Shi Qur'ani ba bawan Allah bane, komai da ka sani Allah ya halicce shi amma bai halicci Al-Qur'ani mai tsarki ba. to kaji matsayin Qur'ani. Shi yasa a cikin littafin nan Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi babun falalan Qur'ani, babun menene Qur'ani, babun waye Al-Qur'ani, babun yaya Al-Qur'ani yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida ya kalli nan da'ira ce kai waye ke so ga Allah, sabai suka ce Rasulullah ga mu ice kallaci Al-Qur'ani, Al-Qur'ani Allahu ke, illa ba za ka sa shi a gaba kai musu sujada ba kawai. Karjin da ma'aiki faɗa a wani hadisi ko ma'aiki ke cewa wane ne yake so ya hira da Allah kana faɗa Allahu yana faɗa. Suka ce ga mu ice karanta Al-Qur'ani, kana karanta hira kake da Allah, kana karanta shi kamar kana faɗa Allah yana faɗa, kana faɗa yana faɗa, illa ji ne kai ba za ka yi ba. Shi ne matsayin Qur'ani a wajenka. To yasa shi Al-Qur'ani ya zama in dai bai ma wa'azi ba baka gan shi kaga aya ba to ba abin da zai baka aya. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kar ka sake ba kai karatun Qur'ani ba, kar ka sake ɗanka bai ba. In ka samu wannan matsalar za ku yi husuma da Allah a ranar alkiyama. Husuma da Allah ko an san da aiko? Dan kari ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima. Shikenan Allah ce ku kama shi ku daure shi ga jahima nan ku saka shi. Wa zai ce a to shi yasa Annabi yace kai kokari ɗanka ko izu ɗaya bare izu biyu ka samu, bare biyar, bare izu 10, bare 20, bare 30 nisfi, bare kuma daga alifin zuwa sinun a ce ya iya Qur'ani, ai kai dan aljanna ne baka shina ba. Kisa dole amma sai kai kanka faɗa ka yi kokari ka fulge ɗanka ka tunkuɗa shi makaranta wacce ita ake so za a shafe ta makaranta ko ba ta shafa ba. Qur'ani ya riga ya bazama kirajen mutane da yawa. Kisa Annabi Muhammadu alaihi salatu yake gaya sabai ce alkiyama baka ce wulik ta fi bakin gawai duhu. Al'arshin Allah ta ninka rana so 70 wajen kyallin kirjinta, wata fitila ce Allah ya kirkire ta ita sa kirjin al'arshi. Da za a haɗa hasken rana 70 in ta tinkara al'arshi rana sai ta zisa shi ta yi duhu. Ka san ko yaya ko wannan rana ita dai aka ce ga wani abu ya zisa shi ta ya girman abin yake. To bari hasken rana 70. Amma ta hasken nan nata al'arshi sai a ga wani haske da yana bayyana sai idisa shi hasken al'arshin gaba ɗaya. Yan taron arsa sai ce kai Jibrilu ne i bayyana, Mika'ilu ne, Israfilu ne, Azra'ilu ne, ba su bane Musa, Isa, Nuhu, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce Jibrilu sanar. Jibril ishele ce ku taron alkiyama gaba daya ba annabawan bane ba mala'ikun bane, wannan alqur'ani ne ku kalli nan sai juye pau sai koma balarabe sabo bil. Alqur'anin nan wannan da kake ganin sa i zama balarabe sabo ya zo kirjin al'arshi ya tsaya sai ce rabbi kai alƙawarin a ciki na zaka ban ceto, yau ga ranar ta zo. Za ka jin kana karanta Qur'ani ko ba faɗa ce Allah ka sa Qur'ani ki ceto ko ba faɗa, to a ranar zai fara yin ceto, shi ike fara zuwa zatin Allah ya fara ceto. Sai Allah ya ce Qur'ani za ka gane naka, yace na sani, ce Allah ya ce je ka ɗebo. To a nan ne fa za a yi haka, wanda duk bai karatun ba bai sa ɗansa ya yi ba, la ilaha illallah, za a samu matsala. Ai shi ne ai haka Qur'ani zai ce ɗebo i ɗauko izo him gaban Allah ya tara su. Sai Allah ya ce da Jibril ya tambaya wannan ɗan da ya izu ɗaya, misali a ce sunansa Awwalu, a ce ina baban Awwalu a nan? Baban Awwalu ake nema a ran alkiyama, yana can ranar irin gumurzu da bala'i da musiba, Allah ka faɗa sanar cip sai a ce kai baban Awwalu ka zo. In ji a ce Allah ne ke kiran kai, sai ya to da rarrafe ya zo ya faɗi kirim. Allah ya ce Jibril tambaye shi, me yasa ka sanar da ɗanka izu ɗaya? Yace ya Ubangiji na sa shi ne dan isan ka bauta maka, ai min afuwa. Sai Allah ya ce a tambaye shi waye babansa. Shi da isanar da Awwalin shi ko waye babansa? Sai ce babansa wane ne? Sai a ce to dan aka baban sai a ce kai ma ina babanka?
Qur'anin sai ya ce to akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an kakansa na 40 wallahi sai Qur'ani ya fito da shi a tara su yin su 40 sai Allah ce na baba yara sai ce ga ta ita ma sai ta fito da kaka 40 ga 40 no kenan Allah ce wannan yaro da zai izu daya mun baya shetan mutum 80 su ta ba tona ba hisabi ta ba Allah ce ta alqur'ani ka sa dan ka ba a wannan ranar ya hankalin ka zai zaka ji dadi ba ka ji daɗi ba shi sa to wajibi ne yan uwa in ma baba na bai sa ni zan ce baba a sa na a makarantar nan ba akwai matsala nan gaba ko in je in sa kaina wallahi haka ake duk wasu yaran ba suke sha'awa zai kawai su kai kansu makaranta to kaga anan wannan alkur'ani ne wannan ce ta Allah subhanahu wataala in ya tattara waɗannan masu karatun Qur'ani dama hadisul kursi yana cewa annabi ya ce Allah ya ce alqur'ana hum ahli baiti haka fa Allah ya ce hafizan Qur'ani yan gidan su Allah ne Allah yana da gida ne ko yana da gida amma sai ce hafizan Qur'ani yan gidan su Allah ne dan Allah wai nuna ma girman abin da suka haddace a kansu in baka san wali ba je ka nuna hafizin Qur'ani ka ce wannan da ya dau Qur'ani zancen Allah kaf waliyin Allah ne kaji matsayin alqur'ani kai bawon Allah abunka Allah subhanahu wataala zai ce a tattara su a gudu a tattara masu karatun Qur'ani tun daga izu ɗayan nan har izuwa minal jinnati Allah isa a tara su ga annaba ga mala'iku a nan duniya mai karatun Qur'ani ba ɗaukarsa da muhimmanci amma a ranar gashi ga annaba gashi ga mala'iku sai Allah ya ce Jibrilu Aisha la ina annabi Dawud da dan Aisha a ce gashi fito Allah ce ka karanta tabarakal ladzi bi yadihi mulk ya tashi ireretuwa saboda rerewa da muryar da Allah ya gogar da shi ita sai a suma a shiɗe na daɗi na rahama sai an farfado sai Allah ya ce ina annabi Muhammad ya karanta baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa izo irera sai an je can inda Allah yake cewa inda annabi Musa yake wannan addu'a rabbi sharh li sadri wa yassir li amri har zuwa karshe a suma a shiɗe dan daɗi Allah sai ce da mala'iku to zan yi buruzi ba zuhuri ba buruzi Allah ya fito a tinkin Allahunsa. Idan Allah zai fito a buruzi to magana ta ƙare. Amma dan ya fito a zahiri wannan ana ganin sa. Annabi Musa ba ya gani ba ko a Qur'ani? Qur'ani ya gaya mana. Ya ce da Asma'u matar yar Annabi Shu'aib ba matar Annabi Musa bace? Ran da za ta haifi Maisha bin Musa a dajin Farfuri Sina'a. Ai da suka toba hadari ya taso ba da iska da waye ta ce Musa ɗari nake ji ɗari in mata rumfa ka kunna mu wuta ya tattara ya yi kunna wuta ta mutu kunna ta mutu dan makashin ya kare ya baje su ya miƙe a fushi yace inni anastu nara yace ga wuta can na tsinka ya wata to wuta ce ko wuta ce da je Allah ne ya kiransa yace inni ana rabbuka Allah ne ya kiransa ya ce Musa ni ne ubangijinka ni da ka taho gona ba wutar bace ni ne kaga anan ya ganshi a zahiri amma ba zahirin hakika ya ganshi ba to anan ko wajen Allah buruzi zai i cire komai i fito a zati in ka an ce Allah ko wani sunaye ne da sifofi amma aka ce Allah zai fito a zatinsa wai a tinkin zallan tsuran Allahu masu karatun Qur'ani bishara ko za ku fara ganin Allah kisa duk wanda wallahi sakaci to ya cuci kansa yi kokari ije da mu tsoho a sani a makaranta zaka dariya ba a nan gaba ni ma zan yi dariya amma a ce aje gaban Allah nan fankoto akwai matsala Allah ka samu dace anan Allah zai kirkiro walima zai yi buruzi i karanta ar-rahman allamal qur'an ita Allah yake karantawa sannan duk wanda ya karyata Allah shi yasa da an yi tafiya sai Allah ce fa bi ayya to wannan karatun da Allah zai da annabawan da mala'ikun da sauran wanda suka samu karatun Qur'ani sai a suma a shide za a shekara 40 ba a farko ba shekara 40 nan ta daɗi ba za ka zo sai ma ka ce kan barka
Allah ya yi ma hijabi mana barka kake so kai ai ba rike zama ka a daɗin ka kawai sannan sai Allah ya kirkiro walima ta makaranta alqur'ani da annabawa to haka ba ake yi kisa manzo Allah yake cewa ka nemi ilimi min mahadi ila lahadi ko kai neman ilimi tun daga zanen goyo in zai yi har zuwa kabarinka kisa yan uwa sai an dage kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba a girma da karatu ya ɗebi sabbai suna tafiya kawai sai aka tunkaru wasu 'yan dattawa haka suna zaune wani yana biya musu huruful hijaiya yana cewa alifun suna aluhun bakin ya loba ba zai iya faɗar alifun ɗin ba sai sabbai suka ce kai wa'annan sun makara annabi ce a'a ba su makara ba ga mala'iku na sun musu ƙawanya Allah ya ce wannan ma bai faɗa rabin daidai ba neman ilimi yake a rubuta mai yayi daidai kuma a bashi ladan daidai ba a girma da karatu kaga da ana girma za su yi sai aka ce lafazin ma da bai fita ba Allah ya ce shi abunsa yayi daidai a rubuta ladan amma ƙarshen mu'amala da aka yi gaba annabi sai ya ce da sahabbai wayancan su ne makararru kaga wayancan su ne makararru matasa ne fitiyatun suka ci hana billah kamar ya ce ku zo mu ji za ku same su makaryata ne ashe yan karta ne suna shaɗaranji nardi. Ana gangarowa annabi ce ku tsaya ku ji karyata su sai ɗaya ce koro shi gashi nan ice na koro kashe shi ma koro shi ba ya ce ya koro shi bai kashe shi ba ya ce ya kashe shi to gashi annan annabi kalli shakaranji wannan da kalli karta da rudan da suke yi yace Allah wadaran wannan aikin kafiran baya ne musu abuja da su suka lalace suna yi ko yanzu in ka je kasuwa ka ce a baka kitabul kaba'ir ka je ka buɗe babun shakaranji wannan za ga ma'aiki sai ce da ka taba karta fara ka rina hannunka da jinin alhanzir saboda ana human right ba wanda zaka cewa wani ide da wannan abu shi abun sama wasa yake wasa duk ka rasa wanda zaka sai na kafirai tura ne sun fi ka kwakwalwa sun fi ka ilimi ahal kitab ne za su sarrafa ba shi kana ganin wasa ne lidan nan kana tura kai da matar kama a daki ai ba matsala bane haka ake cewa aikin da duk kafirai da suke kirkiro ka koma aikin manzon Allah ba ko ka gama da su ne ga sunan ratata ai ba gama da ayyukan manzon Allah ba ka je ka dauko ga sunan iri da ka zo ka wannan ba kwara ka shiga daki ka danyi harwa ta wasu abubuwan ba Allah ya biya ma bukata kuma ka je ka samu Allah dan shi roƙon Allah ka roƙe shi biya ma kuma sannan idan da tabbatarwa da kai ba wasa ne duk wanda ba roƙon Allah Allah ya ce ba shi kowa ne shi Allah yana da wadata da dole sai ka roƙe shi da tsarin Allah to yasa kullum ake cewa a daina abinda Allah ya ce baya so a yi hakuri a rabu da shi dan wasa ne kankani da zai zo in fice Allah ka tsare mu na'am innal ladhina irtajju ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytan ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم gane ko Allah ya ce waɗanda wato bayan cin Allah ya bada labarin ba za ku yi kai kawo a cikin alkur'ani ba ko kuma ala ina ce ai ba mu ƙara samu yawa ko akan zuciyarku ne Allah ya ce akwai wani a kafaluha akwai wani mukulli da aka datse inda Qur'anin zai shiga ya aiki to shi yasa kaga in aka yi wa'azi zuciyarka ta ki karɓar Qur'ani to Allah ya ce wani mukulli ne aka sa aka dantse saboda haka duk wa'azin da za a yi ba zai shiga cikin wannan zuciyar taka ba in ko bai shiga zuciyarka ba to an samu asara a duniya na rayuwa kuma an samu asara a lahira dan ba sakamako mai kyau Allah ka tsare mu to shi ne Allah subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa waɗanda suka yi juya akan bayansu akan dugadugansu bayan shirya ta bayyana gare su Allah ce wannan shaitan ne sawwala lahum ya suranta musu ko ya tsara musu ko ya ƙawata musu wani al'amari da suke ganin suna kan daidai an gane Allah subhanahu wa ta'ala ce kuma wannan abun shibta shaitan kawai ke
wa amla lahum shi mutace shedan kawai yake kirkirowa ta ƙarya ita gaya ma a zuciya kana ganin daidai ne nan ko ba daidai kake yi ba Allah ka tsare mu ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. الله يجزي ذلك بأنهم kaga su wa'annan qalu lil ladina karihu sun ce da wa'anda suka yarda da abin da Allah ya saukar ga annabi Muhammad suke cewa za mu muku biyayya amma fi ba'dul amri a shashin wani al'amari tunda mun kun saba annabi to mu za mu muku biyayya a wannan hanya wacce ku saba ma'aiki wallahu ya alam israrahum Allah kuma ya san ganin da suke zuwa sai a boye sai sun gama ganawar sai Allah ya dauko wannan sirrin nasu tona asirin su iga manzon Allah da wane da wane da wane da wane ga halin da suke ciki an sami irin wayannan ba suka yi kungiya ta munafukan sai suka ce su abin da suke so su ruguza masallacin annabi kaji ba wannan izo ma da addini ka shiga addini sai ka ware kudi abin da kake so ka ruguza sai aka ce ta me sai aka ce masu kudi su ware wanda suke so su wannan aikin idan sun ware aikin da za su yi su taimaka a wannan abin shine sai annabi ya fita ya tafi yaƙi a 'yan kwanakin da zai a ƙera masallaci wannan ifi na annabi komai da komai ya fi na annabi girma da fa'i da ƙawa a sashen fudu a gyara shi in annabi da sai a roƙe shi ya buɗe masallacin kunga daga nan sai wurin ajiye cikui da dabino da nama duk wanda ya zo ya sallah a nan mu bai sai a daɗe daga can sai a dawo nan ka ji wata dabara to ma zan zo sallah gun ka ɗau kayan abinci kamar sai daina zuwa na san ba dan Allah kai kira na nan gun ba annabi Muhammad an gama ginin an yi komai yana gangarowa hanyar Madina sai ga Jibril ya tare shi ya da billah Allah ce kar ka shiga gida kar ka zauna akwai masallaci da aka assasa shi ba akan takawa ba Allah ya ce a rusa shi baya bukata kuma waɗanda suka yi sallah ciki ma bai karbi sallar su ba annabi ya miƙe ya ce Umar yace na mice zo ina Abdullahi yace gani ce kai ma yaka ina Aliyu yace gani kai ma zo Sa'ad bin Ubada kai ma ta so Abdurrahman zo akwai masallaci da Allah ya ce an kera shi ba akan takawa ba Allah ya ce baya bukatar masallacin wanda ma suka yi sallah a ciki Allah bai karbi sallah ba a je a rusa shi za a taɓa annabi ce Umar zo amma an je a bari mutanen ciki su fita ka a ruso masallacin a kansu ya ka san Umar sai je fuzgotun mutum ta cike su yana zuwa ko Umar ileka iga sun cika ga manya-manyan masu kuɗi nan a cikin su ya ce kai yanzu wannan masallacin ka zo ka kera masallacin da ba ku assasa shi akan takawa ba to Allah ya ce baya bukatar wannan masallacin Umar wa ya gaya ma yace ni zaka tambaya ku fita suka ga wancan kofa sai di Ali ya shigo wancan Abdulrahman shi ma ya fito ya shigo wancan Abdullahi ya shigo Sa'ad ya shigo sai suka ce to wannan abun tsari ba Ali ce ba tsari bane ma'aiki ne gaskiyar magana yace a zo a rubuta shi amma ya ce ku fita ka a turo tun ba akan ku kowa sai ya miƙe tsaye masallacin ba na Allah ne to Allah ya ce baya so Umar sai ce Ali kyale su kyale su ya ka ga yadda za a yi da ishi ga ya ce fitun ba ƙasa ba sai ratattata kowa ya gude sha da ƙyar isha daga masa dole ƙarshen mu'amala kankace mai aka ruguza masallacin tun gobin masallacin aka tare gu ɗaya su sai da Ali suka kunna ma wuta ya kone suka to suna kabbara gun manzo Allah ya ma'aikin Allah tana an gama wannan magana Allah ce in za su zo masallacin ka su sallah su in ba za su yi ba kowa ya tafi sa amma wanda rashin fahimta a ce ga annabi Muhammad je can da sallah to me amfanin wannan sallah ta kai nake ma ni wallahi ba ta da wani amfani ko tana da amfani ba ta da wani amfani ai a ce ga ma'aiki a wajen in annabi shi ka bi sallah raka'a biyu daga 100 Allah zai baka 100 in kai sallah biyar kana da lada nawa 500 kullum amma duk girman liman kowane ne shi in ka je ka bi sallah lada 25 ne 27 an matsa kora 70 an fafata 700 kuma sallah ai ta shiga kenan shine 700 shi ma kuma ba kowane liman da zai sallah ba a baka lada 700 ba kowanne bane
to da sallah tana da ka'ida, tana bukata tun farko zuwa ƙarshe tsoron Allah ya shige ku da shi liman da mamun. Isa ma yake ce in aka zo za a yi sallah liman yake gaba mamu suka tsaya sai Allah ya kallaci zuciyar liman in akwai tsoronsa a ciki, mamu kuma dai haka ne ba abin nan sosai. To ai haka ne ko sai Allah ya karɓi sallar waccan liman darajarsa sai a karɓi taku gaba ɗaya. Amma Allah ya kalli zuciyar liman ita ma ba da matsala, ba tsoron Allah, sai Allah ya kalli ta mamu. In akwai mutum ɗaya mai tsoron Allah, shi sa ake son sallar jama'a. Mutum ɗaya tak in dai Allah ya karɓi tasa sai ya karɓi ta liman sannan ya karɓi taku. In Allah ya kalli zuciyar liman ba tsoronsa, ba tsarki, zuciyar mamu duk gaba ɗaya ba mai tsarki guda ɗaya, sai Allah ya kalli sawun kawai ya karɓi sallah dan sawun ku ba dan aikin ku ba. Isa aka ce sawu wajibi ne, farilla ne, ba sunna bane. Amma mutane ɗaukarsa suke ma mustahabi yanzu. To ai za ga ana sallah nan masallacin, ga masallaci sai wani zo nan ya bi, ya ce malam bai hujja ka bin wannan, ba da hujja, ba shi da hujja a musulunci babu. To ya zai ce amma ka'ida ake kiran sallah a nan masallacin, can za ka je ka haɗa sau da sau. A masallacin manzon Allah idan annabi aka haɗa sau ijejeta ka faɗa ta mana ya taka, ƙafata tana cikin taka, annabi baya bari a iƙama. Dan iƙama liman na imallaka baka isa kai ba sai ya ce wa na iƙama. Yanzu ko kan ai sau ma tun an gama iƙama. Wallahi wai sauri ake. Wallahi ko ka gani, amma liman na ake so sai ya gama, annabi in aka gama sau sai ya zo ya haka ikalli sauun. Wata ruwaya ma sai haka da idansa. Ikalli santa sauun, in yi ga kunjeru da ras sai ce alhamdulillah haka Allah yake son wannan sauun. In yi ga rigar ka ta dan fito ko ya fi haka ya saba, sai ya zo ya mayar da shi haka sai ya daidaita ku. Sannan ya kama kafaɗa ɗaya, in yi haka da ita, ya ga tun daga kansa har na ƙarshe kowa ya motsa, sau ya cika. Haka Allahu yake so. Wallahi ko ba ku da tsarkin zuciya sai Allah ya karɓi wannan sallar dan sau. To amma sai ya zama ba haka bane, wani ma ba in ka je sallah ka da kafarka da ta sai ya dan janye. Ya kuma da haɗa sau da babban mutum reni ne, da wani a duniya bai haɗa sau da annabi Muhammad. Amma mun gani Anas ko Anas ya manzan Allah sallah su biyu, da ya manzan Allah sallah sai ya dan matsar da kafarsa, annabi ya dan mazauta sa, ana ya ko matsa, annabi kamo kafa Anas iman na ta tasa, da a gama yace Anas ya na matso ka matsa, yace annabillah nauyi ne yasa, yace ai a gaban Allah miki. In an zo sau a haɗe, in ba haɗe ba shi ɗan yana shiga wannan kafas sai rinka raba tsakanin masallata. Kana sallah ina sallah ba ma magana, ko kana jin haushi na haka kawai. Me ya janyo? Kun saba wajen sau. Kuma duk haka ake ciki yanzu, kuma mun kasa gane wannan ma matsalar. Saboda kowa yanzu abin da ya ga dama yake. In sallah ce kawai da ka zo inda ka ga dama nan za ka yi. Kuma na taɓa gaya muku akwai sabon annabi Muhammadu. Allah ce masa Qubai Satul Hilal. Shekararsa 135 a fadar manzon Allah yake, a masallacin da yake sallah na ma'aiki. In ka zo ka tsaya gun annabi zai ce nan gun Qubai Satul Hilal ne, in yi zo za ka bai saboda yawan sallah a wajen, har an ma waje ba a wajen. Ka san dai an ce ba mai waje a masallaci ko? To shi annabi ya masa. Aka kwana ɗaya bai zo ba, kwana biyu, kwana uku, kwana hudu, kwana biyar. Annabi sai ya ce kai mai Qubai Satul Hilal ya aikata ne, kullum gunsa sai dai wani ya bana ganin sa. Sai wani ce ya ma'aikin Allah, ya rufe da mayafansa, wani ce ya ma'aikin Allah wallahi ba mu san shi da illa ba sai alhairi. Sai ce to in mun gama sallah za mu tashi mu je a duba shi. Amfanin haɗuwa masallaci kenan. Annabi ya tashi da dakarun sahabbai suka tafi cikin ƙauyen wannan bawan Allah Qubai Satul Hilal, suka gangara ta wadin nakali. Suna zuwa sai aka je aka yi mabu labari, wallahi ga annabin nan ya tuwo wajenka. Da rarrafe ya zo gaban ma'aiki, annabi ce Qubai Satul Hilal ya akai? Na annabin Allah jagoran da farko da muke zuwa shine ya rasu. Na biyu kuma ne zazzabi mai zafi, ya makin Allah ga shekaru sun ja yau shekara 135. Kan na zo kun kuma akwai ramuka akwai duwatsu, ido na yayi rauni. Shi sa kwana biyu ban fito ba, a yi mun afuwa. Annabi ce ai ba kuma ya uzuri. Suka gama da annabi zai tafi, sai ya ce ya nabi Allah ai mun uzuri in rinka sallah a gida. Annabi ce an maka gaskiya ne. Da ya juya annabi ya taku ɗaya biyu uku sai tsaya ce Qubai Satul Hilal, ice na'am.
kana jin hayya alal sala ku togun sallah, hayya alal fala ku togun tsira. Yace ina ji. Yace to ba in baka yanda za ku rabu da Allah lafiya ranar alkiyama. Zan dauko igiya in kawo ta daura itacen wannan kofar gidan naka, a jata daura icen masallaci na, da kaji an ce hayya alal sala da rubuta ciki ka riko igiyan nan kana tafiya kana ka zo ka haɗu da mu ka shiga sau ai sallah da kai, shi ne mafi kubutar da kai da ka rinka sallah daga nesa kana jiyo ta. To dan Allah ka ji ana gafarta mana, yanzu ka ji da ƙarfinka da komai za ka iya komai zuwa masallaci, amma ka gani wannan tsoho ne ba a yi ma afuwa ba ya kai matashi. Isa wajibi ne mutum ya kiyaye, ita ibada wajibi ne ga musulmi ya tsaya ya kiyaye dokokin da Allah ya dora masa. Aljanna da kake ta so Allah ya baka sai kai biyayya, zai baka da rahama amma da biyayya zai baka. Allah ka samu dace. Yawwa. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. نعم. Allah subhanahu wata'ala yake cewa an gane wato suna ƙin abin da Allah ya saukar, suna ce za su yi musu biyayya a shashin al'amarinsu. Haka ne ko? Allah shi ne mafi sani da ganawar da suke. Allah ya ce ya annabi Muhammadu, ya ka gansu a lokacin da mala'iku suke karɓar ransu, ya rubu da wujuhu suna dukan fusakunsu a adbarahum, suna kuma dukan mazaunansu shine bayan su gaba ɗaya. Idan ransu ya zo fita, shi sa shi munafiki kala uku ne. Akwai munafiki tatacce zalla, ka san ko wanne ne? Shi ne tatacce zalla wanda zuciyarsa bata karɓi manzon Allah ba. A tun munafikai ba sama da shi. Munafiki na biyu shi ne wanda zuciyarsa bata karɓi alkur'ani ba. Na uku kuma wannan an ce mashashasha ne. Shi ne wanda ya zauna nan da kato da leda ya mata haka. Kullum jiya ya fi na yau. Wannan ba ta tasa ma shi ake bol. Leda da annabi wannan ba ta sa ake ba. Yawwa, to shi sa kullum a cikin alkur'ani ba aya tun daga farkon har ƙarshe ba aya take tallata cewar musulmi dan wuta ne babu. Amma tana cewa kafiri, mushriki, munafiki dan wuta ne. Amma ba ta ɗauko musulmi mai sallah guda biyar ta ce dan wuta ne. Qur'ani bai taɓa wannan kalmar ba. Amma laifi kai sai ya tattaro laifin kai ce ka tuba ka ba Allah, Allah ya gafarta maka. Allah ka samu dace. Na'am, shi sa kullum sabon manzo sallallahu alaihi wasallama suke riko da maganar ma'aiki da koyi da abin da annabi dora su akai. Na'am. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. ذلك بأنهم اتبعوا الله يشي سوى سوى إنك ما سوى النصيفة سنبي abin da Allah suka fusatar da shi, ma'ana abin da Allah ya fushi a kansu. Wa karihu durwanahu, kuma sun ki yarda Allah. Me ya kin yarda Allah? Kai da kake tare da manzo Allah, annabi ya ce kaza za a yi kaki, ya ce kaza ka ce to ya ma'aikin Allah ba ai, kana sillewa an ka fita sai ka je ka haɗu da wani munafiki irin ka, ai mutumin yau kaza ya ce ayi, sai kai wai kuma hira annabi za ka yi a yau. Ka ga ko ba a ce kai asara ba, kai ma ka san kai asara. Shi Allah ce waɗannan su ne suke bin abin da Allah ya fushi a kansu, kuma suke kin yarda Allah. Wannan ta sa Allah ya ɓata ayyukansu ga baki ɗaya. Duk munafiki da ka sani in dai je gaban Allah zai zama haba'an mansura, haka zai zo gaban Allah. Duk aikin nan da yi a gaban annabi na ƙarya, to a ran alkiyama zazzage shi Allah yake a watsar da aikin a cilla su a cikin wuta. Dan da munafiki da sa abajan dukkan su ne ga baki ɗaya. Saboda shi munafunci na kin karba annabi, na kin karba Qur'ani ya fi komai illa gaskiya. Su kuma dama kamar in na faɗa an ka ɗauki yakin Tabuka, ai ba kowa ne suka wahal da ma'aiki ba, su ne da suka dawo ma alkur'ani ya zo zaro su ɗaya bayan ɗaya har ƙaryar da suka yi annabi sai da Qur'ani ya fitar da shi. Suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaga dai yakin Tabuka yaki ne da aka yi mai dogo tafiya tun daga Madina har Rum. Yalƙar sarkin Rum shi tara manzan Allah runduna mutum 500,000 da iyaki annabi. Amma annabi da mutum nawa fita 30,000.
kuma ka kalli 500 ga rana ga yunwa ga doguwar tafiya tun daga madina har italiya har rum ka san ko tafiya ko daga nan aka ce zaka je dan bata a ƙasa yaya ga rana to a wannan yakin ne aka fitta mutane iri-iri a wannan yakin kuma manzo Allah irin ka tasarrafi da kun bai gono manzan Allah ba ana zaune da shi sai wani mutum ya to sa'adu ne ya to da aka ce ya nabi Allah wancan kaya ne ko bishiya ce ko dutse ne ya haka sai ce kun aba hai sama kuma sa'adu ne a ka'idarsa can aba sa'adu ne amma annabi da haka ya kallo sai ce kun aba hai sama a'a kankace mai dandanan aka to ina towa ana yawa sai koma aba hai sama jibril zai ce to Allah ya ce a ga masa adini amma ya baka aron kumfa ya kuna ka ce ya zamo yanda kake so ya zamo haka ya zamo maka Allah ya ce masa izo ya zauna a zuciyarsa sa'adi ne a zahirinsa ya canja kala izo ya zauna gaban annabi aka gama komai za a tafi yace annabi ya kiransa yace ya aka yi sai ya ce ba komai ya ma'aikin Allah ya ce to za a mai da kai yadda kake ko ka zauna a kai ce a dan mai da ni can din sai in yi zo tafiya gida ai nan za a yi ta ko a nan za a yi ta a gida wanda ba shi bai tafi gida ai kaga da matsala shi ne aka ce annabi ya taba kansa to anan ne ma annabi taguwarsa tana tafiya kawai sai wata ya akala sai ta rike ta a wani kwari sai taguwar ta ki gaba ta ki ba sai ta kwanta a nan tafiya fa da aka yi kana tare da manzan Allah ai ka gama komai ko kawai sai wani ke cewa to ba an ce ya san gaibu ba taguwarsa ta bata ya an rasa inda take ya tura duk ma'aika ko ina ba a ganta ba tunda ya san gaibu ai sai ce tana gukala karab sai a kunnan ali sai ce kai annabin ka zo kake gaya wannan magana kuma ka biyo shi za a je yaki sai ya shaƙe shi ta baya ce ali ka gani ba da kai nake bace ai da ni kake kwara kai da ni da kai da na cikin waccan rufas ya ja shi suka zo gaban annabi ce tsuguna anan nafiki ya tsuguna ya ce amma aikin Allah sai ya ce wai ka san gaibu ana cewa ka san gaibu amma taguwar ka ta bata ka kasa gano inda take sai ce to ai dan in ba ku dama ne ku je tana kwari kaza akala ce ta to da ita sai ya kaya ta rike ta kwanta tana kallon yamma ma sai da sai ce to da kai za mu tafi sai ce ya ma ki ai baka ji a tabu da ni ba kawai ali ji shi wai to a je a nuna masa annabi shi kuma ya kawo da kai ya shi ta baya sai da suka je ana gangara sai ga ta duk abin da manzon Allah ya siffata sai dai ya ce sadaka rasulullahi ma'aiki ta yi gaskiya ya ce to zai kwanto ta je kwanto ta ije kwanto ta da kanta ali ce to rike mu tafi da kai ka je kuma ka gaya mai yanda ya faɗa din ne ka gaya mai ya san gaibin ko bai san ta ba aka to da shi gaban annabi ya ma'aikin Allah ya mana hakuri ce to ya za a yi da ku zama ya kama a yi da ku kaga fa ga su ga annabi amma suna yin abin da bai kamata ba to isa kullum mu dinnan annabi ya ba da shaida akan mu wani sahabi yake tambaya ya annabin Allah akwai wanda za su soka kamar mu ce akwai wasu mutane da za zo nan gaba Abubakar kun fi su kyau kun fi su komai amma yanda suke so na ku ba ka so na haka sabon hankali su tashi suka ji annabi Allah mutane ce mutane ne suka ce me sifar su ice ɗayansu zai ba da kansa da uwarsa da ubansa da 'ya'yansa da dukiyarsa da kadararsa idan ni kawai kawai shi kenan siffar su kenan amma ku gashi kun ganni na gan ku amma zuciyarku bata gama karbata ba to da Allah yaya ba ku bane ko ba ku bane sai ba da komai burinsa a ce yau ya ga manzon Allah tunda an ka gan shi ka san ka hai to su ga su gashi amma ba haka bane Allah ya samu dace masha Allah Allah ya kara lafiya akwai tambayoyi har guda bakwai wasu ma suna da dantse to mai tambaya na farko dai suna ta dan Allah malam a bamu maganin farin jini Allah ya kara lafiya ko kin auruwa ne
shi dama ko kana da shi ma ai nema kake ko ba a nema yauwa. Saboda haka idan mutum yana neman maganin farin jini da kwarjini, farin jinin kala uku ne, akwai na kasuwa, akwai na mutane, akwai na auren. To kai wanne ne na auren ne? Allah ya kara lafiya. Amma dai na san dai ba zai fice na auren ba. Kara lafiya. Amin. To abin da za a yi idan na aure ne, kullum idan na ba ku ina cewa duk wanda isan ba zai aure yarinya ba kai mata babu kyau, haramun ne. Alƙara lafiya. Haramun ne ko? Mutum ya mallaki mace ya ƙi aurenta, iyayenta su ce ya fito ya kasa fitowa, kaga shirme ne wani. Ko ba haka ba? Saboda haka idan ka tashi ko namiji ko mace, idan na aure ne ana samun itatuwa guda uku. Akwai manta uwa,